Yaya za a yi ki gane cewa kina da buɗaɗɗen gaba? Na ɗaya, mafi yawan mata masu fama da matsalar buɗaɗɗen gaba na fama da matsalar rashin riƙe fitsari, wato ɗigar fitsari. Ɗigar fitsarin za ta iya faruwa a lokacin da kika ɗauki wani abu mai nauyi, ko lokacin da kika yi dariya, ko tari, ko atishawa. Wannan alama ce ta cewa mace tana da buɗaɗɗen gaba. Yawan shekaru, yawan aihuwa, yawan jima'i, tiyatar likita, wato ƙarin ƙofa, ko wani rauni a gaban mace, ko tsayawar al'ada saboda ƙarancin sinadarin estrogen na iya sanya raunin tsokokin farji, wanda daga ƙarshe zai iya haddasa buɗewar tsokokin bangon farji masu matse zakari. Hanya ta biyu da za ki iya sanin ko kina da gaba mai faɗi ita ce ki saka ɗan yatsanki guda manuni cikin gabanki, sannan ki yi ƙoƙarin matse ɗan yatsan da tsokokin farjinki. Idan har ki gwada yin haka kuma ya zamanto baki iya jin kina matse ɗan yatsanki da farji ba, to zai iya zama kina da babban wuri. Bugu da ƙari, idan kika saka yatsa biyu ko uku, misali manuninki da kuma yatsan tsakiya hannunki mafi tsawo, kuma baki ji wata alamar bangon farjinki yana matse yatsun ba, to da yiwuwar ita ce kina da buɗaɗɗen farji. Abu na uku, idan ya zamanto yana da wuya kamun ki ji ƙololuwar daɗi kawowa lokacin saduwa, yana iya yiwuwar alamar buɗaɗɗen gaba ne. Haka kuma raguwar jin daɗi ba kamar da ba, shi ma na iya zama alamar. Abu na huɗu, idan ya zamanto mace tana wasa da gabanta domin biyan buƙatarta, kuma ta fi sha'awar ta saka wani babban abu a gabanta akan ƙarami, wato ba ta jin daɗin ƙaramin abu idan ta saka a farji sai babba, shi ma alama ce ta cewa mace na da girman farji. A baya mun yi bayani da tsoratarwa akan wasa da gaba yana da illa ga lafiya da rayuwar auren 'ya mace, don haka sai a kiyaye. Abu na biyar, idan ya zamanto kina shan wahala kamin ki gamsar da mai gidanki wajen jima'i ba kamar da ba, to ita ma alama ce ta buɗewar farji. Masu sauraron mu, ku biyo mu nan gaba domin faɗa muku magunguna da kuma yadda za a yi gurin tsuke farjinki ko da kuwa ya buɗe. Ku danna subscribe, sannan ku danna like, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sa'in da muka ɗaura. Arewa Loaded TV.